To, sannunmu da zuwa wani sabon bidiyon wanda za mu yi shi akan ɗakin karatu. To shi dai ɗakin karatu ɗaki ne wanda ya tattara bayanai na musamman. Bayanai na musamman ɗin kuma zai kasancewa akan karatu ne, to kuma karatu ɗin akan research ko akan wani abu na daban. Kamar yanayin da yake da muhimmanci da ka shigo labari akwai card catalog, nan ne zaka duba takardun da kake so, kuma zai directing ɗinka har zuwa inda kake so ka samu littafin da za ka yi karatu a cikin shi. Kamar shi labari yana da section, kamar misali akwai technical section, nan ne ake yin classification, bayan classification ayi cataloging. To shi classification shine a wawware tsakanin littattafan wancan subject ɗin da wancan subject ɗin ko discipline. To ta nan ne shi kuma cataloging ake cire bayanan kowane littafi, shi technical section kenan. Akwai ICT section, akwai circulation section, akwai science and technology section. Bayan haka kuma akwai wani section mafi muhimmanci a cikin library inda ake ajiye encyclopedias, dictionary kenan da sauran. Shi wannan section ɗin ya haɗa abubuwa sosai wanda ake kiran shi da reference section. Shi a reference section aka samu encyclopedias, dictionaries, gazette da dai sauransu. Akwai kuma newspaper section. Shi newspaper section shine inda ake kodayaushe ake ajiye daily activities, takardu kenan a wajen. Bayan haka akwai media section. Bayan media section duka a labarai nan ne wanda ake samun audio visual da dai sauran abubuwa. Kuma takardun da suke labari akwai printed materials, akwai non-printed materials. Su printed materials su ne kamar a ce books, textbooks da dai sauransu. Su kuma wanda ba printed one ɗin ba akwai su computers, radio, television da dai sauransu. Yanzu kuke kallo na ku yin follow din don samun sababbin abubuwa. Don bidiyo da kuke gani a bayana wani shahararren labirari ne a ƙasar Dubai wanda suka yaɗa komai da komai. Ana ma kiran shi da wall library, wanda digital library ne da kuma manual library. Ku biyo mu ga yanayin da library ɗin yake. Na gode.